ta fama da hidima, tafiya da waiwaye sanyo ma mata ki gudu sa gudu gugan karfe alfarma wurin kasa ta zo ta tarabe babana Alhaji Saba maka Saudiya ga baitoci zana maka mai alfarma bismillah buni Allah ya mai iyawa kowa dama ta baitika na zuriyawa na shaida kai kadai kake da iyawa ya Allah ku bani sai na yi zarcewa salati Allah ka kare ninkawa da Mahmudu wanda shi ka yi nunawa ka sa alai da sahabbai mai badarwa yawa gare da na ɗauko ta manya ce da gwarzo na zana yi ta ya dace Alhaji Saba maka Saudiya inda ce a fannin waƙarsa zan yi babban zance to idan na duka ku gane tarbiyya ce da sanawa a gare na haka kwa biyayya ce ba wanda nake wa waka sai babana ba wanda nake wa waka sai babana idan kai mini zana maka kasance na babana yayi mini farin cikin kalbina ya ban damar in yi baituka sarina idan ne ya yaban hakan ya sanya raina akwai daɗi wanda kai yabo ya yaba ma ku dakata ga tambaya na mai alfarma babana baban Salisu hannun dama Allah da dobi san kwana ya mai girma Hamisu ne mai waka ni nake gaida ka Hamisu ne mai waka ni nake gaida ka da na halaka baya raina halin kyauta Salisu ne mai waka yau na zo gaida ka Salisu ne mai waka yau nake gaida ka mai taimako ga al'umma ba za na yabawa Alhaji Saba maka Saudiya na faɗowa a birni da ƙauyuka shi baya gazawa da fanni na taimako abun al'umma idan ka zo gunsa bai barin kai amma yabona da nake abun kamar in garma ba wai shati fada nake baya mai girma abin da ido ya gani ne na tsayawa da taimakon hansa baba ya wuce nunawa masallatai baba shi yake gyarawa asibitai ma baba shi yake gyarawa ga makarantu baba shi yake ta ginawa asibitai ma taimakonsa ba ya gazawa ga taimako marayu baba ke bayarwa na tuna jiye da muka je jigawa da baba da muka dawo nan Kano ba bai huta ba baba rabo yake rabansa ba dainawa har karfe 3 dare yana bayarwa ya je yayi bacci baba bai hutawa idan mun ce baba dai karo kwantawa ya ce mana shi taimakonsa bai dainawa na san in na bada can nake tarawa Alhaji Saba Legas na ce muku baba Alhaji Saba Legas na ce muku baba